Malam Tanko lafiya naga kana kwashe kaya kana zubawa a mota kamar wanda zai bar gari? Ai hajiya uwa dole ne na kwashe kayana ne tattaki na bar garin nan. Malam Tanko tafiya kuma haka babu shiri? Ko dai mu makwabtanka ne muka maka laifi ba mu sani ba? Ko kaɗan hajiya uwa, dole ce ta sa ni ma zan kwashe kayana na koma garinmu saboda gaskiya na lura zaman Abuja sai irin ku da kuke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Shin ko meye dalilin ka na faɗar haka? Haba hajiya uwa, ke ma kin san haka. A ce gari babu sauki, tsadar rayuwa ta yi yawa. Daidai takalmi wannan idan zaka saya ba za ka taɓa samu a farashi mai sauki ba. Wannan dalilin shine ya sanya kika gana haɗa kayana na tattara iyalai na zan koma garinmu. In dai dan wannan ne, kwantar da hankalinka, sauke kayanka a mayar maka gida. Lallai baka da labarin babban shagon da aka bude a garin nan kenan. Wato Melmo Fashion House sun shigo da foreign kaya wanda ake ji da su a duniya baki daya, kuma a farashi mafi sauki. To aiko in dai haka ne hajiya uwa, ta kwana gidan sauki na fasa ma tafiyar. Shin ko zaki iya faɗa mini adireshin shagon ko ki raka ni dan gani da kai ya fi ba da labari? Yana nan a House 54 Labiton Christian, Usetu, Abuja, Nigeria. Shago ne wanda ya kunshi kayayyaki kala-kala na more rayuwa, takalma, jakunkuna, dogayen riguna har ma da suit na maza. Kai, abubuwan ba za su lissafu ba, gani da kai ya kori ji. Kada ku manta yana nan a House 54 Labiton Christian, Usetu, Abuja, Nigeria. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar namban waya kamar haka 080 99 800663 wato 080 99 80 0663 sai kun zo.